Salamu alaikum aboki na ja'i. Salamu alaikum aboki na ja'i. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aboki na ja'i. Allah harki dadi. Aboki na wai meke faruwa ne ina ta neman ka tun dazo ashe kana nan kana daddanna waya abanka. Oh Allah. Oh ho. Yawa. Salamu alaikum. Alagi inuwa. So wallahi tallahi dai kam nono dai kam babu hi. Amma dai an samu mai shanu. Insha Allah sai a turo mini magana sai shi akwati ni ma sai ƙara turo wani. Kai. Haddi bani. Alagi buba. Abokina ja eh. Ni lahiya. Lahiya lauja eh. To madalla. Abokina ina ka shige ina ta neman ka na duba gida lungu sako bangan ka. Alagi buba ina nan guri. Ina ta daddanna waya. Ina nan guri wallahi. Kai. Kar ka sa mani biyaushi ki danda ai buba ina gaya maka ki wannan abu da kake gani wannan tarho bature ko ai ya tattare duniya kamar dawo ya dunkula shi nan shi duniya duka anan nan shi ki da kake gani nan shi duhuna ta ta duniya ta makyanu da nono yanzu nan shi ki nake yi mutanen burni da na kauye alhazawa na dunan nake tura musu ina nan guri nake yi kasuwa yanzu gaba ɗaya kudin nono da mai nan shi kike yi wallahi tallahi shi yasa nake ganin alhazan birni da manyan motoci suna zuwa wurin ka kofar gidanka kullun suna sayan man shanu a shi barai kam to yanzu abokina da ina son wannan waya ina zan samu ni ba wannan abu shi kin sauki dama yau za ni birni kar ka sa mani yau bari zan kuwa shi yau za ni birni buba ai iya inda akwai kudi wuri akwai kudi ai sai ka shirya kawai dama yau za ni birni Hai ka tashi mu tashi da muke burni kana zuwa baki kohar kaura to ga fai communication center na nan guri ina ga fai communication center ba ki ji sosai ga fai communication center ba ki ci ba turai shi ga ina kauye kullu karai to muna zuwa nan guri waya ko wani iri kike so in ma yau aka sake ki zaki haɗi karatu mun Allah don haka ne abokina za a yi mu je ga hoi communication center ba nan guri haka nan na ba ina inda wani kasuwar shi a jama'a dake ta neman ka abokina mu je ni ma yau in shiga wannan kasuwar an gama fa yanzu za mu komi ma tare muke amma da zaran malam ya bada assignment sai in tafa man neman data amma ku cikin kankanin lokaci sai in ga kun samu amsa amma ni sai in tafa man Habiba kenan ai ni dama na san za a rina an sace zanin ma lokaci baki baki rike babban waya ba ai babban waya tana da muhimmanci musamman fagen gidanku ke ma ki garzaya ga fai communication domin mallakar taki babban waya ga fai communication kuma kwarai ma kuwa ke kina nan biki san gafai communication ba duk karin nan waye san gafai communication dan larabu da su ga ta zo mu ce Thank you.
jikin daɗi ka ga da tuni kana kana malam dan kuɗin nan ne ga wata kuke dan gure ka da tuwa Allah an kai hada turawa ce zuwa Allah wallahi Allah ina ba ka da bai aka yi daga nan kuɗin nan wato ka da kuɗin wacce akwati ba waya in ka je kuɗin wacce akwati ma waya in ka je kuɗin wacce akwati ma waya sai ka ga rage kuɗin wanda kake da wata nasiya wata kanta wannan yawon ke yi a ne dauki wanda yake rawar guda in ka dauki wanda yake yawo ya zuwa ya guje wanda wanda yake rawar guda ko ya ga wani kafu ta guda ne kafu to amma sarki dadi dai kuri a far tsago ka ga wannan kafu ka same ku yayi radu Allah da shi ma wannan ina iya sayan sa shi wannan diko ai ba so ka sai wanda yake nawo ka dai sai guri wani wani ka baka yin wani ilin wannan jari ilin wani kai ina mai abuwar taro kai ne mai taro ka ba shi wannan taro abokina da ka ga wani basket ya na wurin kai wannan ba so ka sai wannan ka ji ko yawa wannan kai kin doji ko na kai ne da ru shi wannan din mura so shi kai wannan ka ya wannan din yana so shi ne ki doji shi wannan Ika dubu 70 kenan dubu 70 malam amma fresh ne da kamfani da kuma same ta 70 an daga hoye ko ke daga kin da ni kuma guri a dawo to ke da san ba ya ko san ni da san ba ya san ba Ya kira ki kai ai gafai kuma dike shi da kike ji da gani masha Allah nan da eh to abun da dike so jama'a burni da na kauye aka ma ta sai ko ai mai da hankali shi da gafai kuma dike shi san idan ka zo zaka samu waya mai inganci cikin sauki kudi yanda mu fa yazo shi ma ya barke gumi kowa zai barke gumi shi a ga mai kuma dike ya ne walan da eh na ji wannan baya masha Allah kafin da ma dai ashe za mu yi masanya da walan da eh har yau wani abu kai Allah kai ba Allah ka tsaya shi kaman tabbas gafai kuma.